sannan wato ainihin bayan ya tafi وعاد الشيخ إلى بلده shehu shi ma ya koma zuwa garinsa ثم بعد مدة bayan wani lokaci تهيأ بعد دعوته saboda haka wato ainihin bayan wannan alkawari da shehu ya yi to sai shehu kuma ya shirin cewar zai zo ليسافر إلى مدينة wato ainihin ya koma madinata kaulaha sai ya shirya zuwa kano يلقي الأحد dan wato ainihin alkawarin da ya dauka الذي كان بينه to a buɗa ga man tijani aliyu ba sai ya zauna nan saboda kamar sai ya zauna nan abu na farka da sauka nan saboda kafar to mu je kana gani da wannan to mu je mu karasa tuna mun kusa ya yi na dinko to na kamar yadda ya nemi cewar yana so ya kawo masa ya kawo ziyara wajen mutanen Kano a wato ainihin maka a Ka'aba can da suka dauki alkawari godiya ta tabbata ga Allah da godiya hakika Shehu Ibrahim ya sadi zuwa garin Kano to zuwan da Shehu yayi shi wato ainihin Shehu Tijani Yas yake gaya wa Sheikh Mahamudu Salga shi kuma ya faɗa a nan gun yake faɗe ya ce Shehu Tijani ya faɗa masa ya ce suna zaune da Shehu sai ya ce yau zan tafi Najeriya zan je wani gari Kano suka ce Shehu ina ne Kano ba mu taba jin sunan gun ba Shehu ya ce wajen wasu masoya ne saboda suka ce to yau babu jirgin da yake tashi daga nan ƙasar Senegal Dakar ba jirgi yau ba kulle yake tashi ba Shehu ya ce to yau jirgin zai zo ni kuma zai ɗauke ni suna zaune shiru sai ga jirgi ta kakakaka sai aka ce abun mamaki kuma ga jirgin suna saukowa sai Shehu ya ce ku je ku gaya masu aikin jirgin masu tuki za su kai ni Najeriya aka je aka gaya musu ka ce wayo ku ba babanku hakuri ba jirgin fasinja ba ne jirgi ne na sojoji mu sojoji ne jirgin ne dan samu matsala sai muka sauko za mu gyara jirgin kaji yake Shehu Ibrahim ko Shehu Ibrahim ne fa ya sauko da jirgin shi ya jangwale jirgin saboda aje ya gyaran zukatan al'umma sai suka ce to wannan Shehu Ibrahim sai suka ce da Shehu a gaya Shehu wannan jirgi ba na fasinja ba ne sai Shehu Ibrahim ya ce ku je ku ce do Allah za su taimaka min su kai ni aka je aka gaya musu Shehu da ya je sai suka ce duk kayan yaƙi ne baki ɗaya ku zo da wuri ba to a haƙuri a hakan ya jana ziyara alaisamin to saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya ce da su do Allah yara sojojin fakai ya ce do Allah yara ku taimake ni ku dauke ni suka ce duk kayan yaƙi ne a nan baba amma ga wani akwati guda daya shi kam harsashi ne a cikinsa in kaga za ka iya zama a kai bismillah Shehu Ibrahim ya ce mu je ni ma harsashi ne harsashi kan harsashi idan yake kai hari cikin rundunar gairu ya tarwatsa ta zuciya nafsul amar ya ragarga da ya ta zama radiya nafsul mudma'inna ta samu nutsuwa ta samu Allah Shehu Ibrahim aka dauko shi akan akwatu kai Shehu Ibrahim mutumin kirki akwati fa yi aka taho da shi har kuma an je wasu guraren saboda kisar da tsayi aka dai zo Najeriya to mutane suna cewa Shehu Ibrahim daga Lagos ya zo nan Kano a jirgin ƙasa na ji ana ta faɗi amma kaset ɗin Shehu Sani kafin ga ce a jirgin sama ne a kaset ɗin nan da aka hira da shi a nan dai zuwa wai Najeriya zuwa Kana yawwa to haka shi ya faɗa Shehu Sani kafin ga yawwa to shine shi wannan kisar da ya zo da Shehu radiyallahu ta'ala nu wannan yana jin gani malan zadan ta bashi abin da yake to saboda haka da Shehu radiyallahu ta'ala nu ya zo bayan Shehu radiyallahu ta'ala nu bayan Shehu ya zo wato ainihin Najeriya har zuwa kuma wato Kano yana zuwa Kano sai ya sauka a fage gidan Alhaji Chalo wani babarbare ne shine Alhaji Chalo ya sauka a gidansa
bayan ya sauka a gidansa sai ya ce ni bakon sarki ne, saboda haka ni abokin sarki ne, na zo kuma ina so in gana da shi. duk wayar take jiki cire ta a da a cire ai shine gaskiya cire ta duk wata waya da aka sace a cire ta to daga matan ne ba fa nan to bari mu karasa haka ko kuwa gyara. Allah la ilaha illa